wassalatu wassalamu ala rasulillah. I'm presenting to you magani daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, habbatus sauda kenan. Wannan ma habbatus sauda ne, wannan kuma habbatus sauda ne manta da zuma. Wannan habbatus sauda ce zariran in ta zallata, wannan da kake habbatus sauda ce da zuma. Ku tuna cewa annabi ya ce habbatus sauda tana maganin komi face tsufa da mutuwa. Wannan muna saishe shi 2,500, wannan muna riba tun daga 500 har zuwa sama, wannan kuma daga 1,000 muke ɗiba shi, wannan kuma ana saishe shi 2,000. Magani ne wanda garkuwa ne, ko da lafiya kalau kana iya saye ka sha shi, ka dinga sha da safe da maraice tun kafin ka ci komi. Jikinka zai gyaru, kuma duk wani abu da ke damunka jikinka insha Allah za ka ji sauƙi da sarari. Ku tuna cewa magani ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Come on, bye.